09038355556. Kuna tare da Jabir M. Limar Billa a cikin wata sabuwar waƙar ɗan takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Sokoto ta kudu da ta arewa majalisar dokoki ta tarayyar Najeriya, wato Alhaji Bala Hassan Abubakar na Rumbus. Allah ya ba mu nasara a sha sauraro lafiya. Hayya kai daidai ne sama. Baba Bala Hassan kai ka wuce yan kujal. Yau ga ma ke tare. Wuce Baba Bala Hassan. Sai ku an sa al'umma. Giwa ta yunkura. Ƙaryar naman dawa. Ƙaryar ɗan akuya. Tossa wasu duka. Karɓa baba. Baba Bala. Yanzu Abuja kan sai mai girma Baba Bala Hassan zaɗi. 'Yan Sokoto da sawun numbi kai za mu zaɓa ba wani ba. Yanzu Abuja kan sai mai girma Baba Bala Hassan zaɓin kowa. 'Yan Sokoto da sawun numbi kai za mu zaɓa ba wani ba. Allah mai sama ne mahalicci raddi maji dukan ne roƙona. Yanzu Abuja kan sai mai girma Kai yi min tarin baiwa wasu su yi ta sha wasu roƙona. Baba Bala Hassan zaɓin kowa. Baba Bala na kewa waƙi na ba na yi wa mai halin ƙauna. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Dai da kaza da fare sai dai ta fare sai mata. Yanzu Abuja kan sai mai girma Baba Bala Hassan zaɓin kowa. 'Yan Sokoto da sawun numbi kai za mu zaɓa ba Ya wani ba. Allah kalin da salatu wurin ango mai ranar gata. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Kaunar sa da sanya raina kuma gashi ta yi min gata. Baba Bala Hassan zaɓin kowa. Kowa ka gaya so manzo na dole ahira zai mai gata. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Ka salatiya Allah da ne mahaifi tsara. Yanzu Abuja kan sai mai girma Baba Bala Hassan zaɓin kowa. 'Yan Sokoto da sawun numbi kai za mu zaɓa ba wani ba. Kifi yana ruwa koye kaska ko tana ta haɗin yahu. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Lafiyar ka Abuja muna bi bangaren zaki sawu. Baba Bala Hassan zaɓin kowa. In dai ka je na Abuja baba ina batan zaki yahu. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Baba Bala Hassan zaɗi mai hasarar ka yana baya. Yanzu Abuja kan sai mai girma Baba Bala Hassan zaɓin kowa. 'Yan Sokoto da sawun numbi kai za mu zaɓa ba wani Kai ba. baba da rungu ne karfin aska kuma kun sani sai zaɓaɓɓe. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Ko ɓangaren kishin mata mai hasada ita kan yi Baba laɗe. Bala Hassan zaɓin kowa. Ni Jabir nan na koyi kwatance inda na samu labarin bebe. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Ƙarfin yaro shi ne duka in har ya karɓa bai so ba. Yanzu Abuja kan sai mai girma Baba Bala Hassan zaɓin kowa. 'Yan Sokoto da sawun numbi kai za mu zaɓa ba wani Ni na sani ko da ma ai mai hasada ke jin haushi. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Mai gare da ma da faɗar Allah Baba Bala Hassan aiki Baba ne Bala shi. Hassan zaɓin kowa. Kowa ya rike gashin so wato zai yi lissafin laushi. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Ka Abuja baba muna fata ko mai musawa bai so ba. Yanzu Abuja kan sai mai girma Baba Bala Hassan zaɓin kowa. 'Yan Sokoto da sawun numbi kai za mu zaɓa ba wani ba. Baba da rumbu ne waken suya ka bar su ƙwari na kuka. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Sai ka lake kai mai jaki dan ka bi hanyar laka. Baba Bala Hassan zaɓin kowa. Wallahi sai an taru a ɗauka in ana maganar jinka. Yanzu Abuja kan sai mai Kudu girma. har arewa muna fata kai za ka ci ba wancan ba. Yanzu Abuja kan sai mai girma Baba Bala Hassan zaɓin kowa. 'Yan Sokoto da sawun numbi kai za mu zaɓa ba wani In dai ilahu ya ce zai yi maka hasada ba ta komai. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Tekun zuma ne babana ai ya fi teku mai tsami. Baba Bala Hassan zaɓin kowa. Tun da dai ga mai inji to ga fara kai mai turmi. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Ikan Hassan da ya cutar ba wai irin sha ba. Yanzu Abuja kan sai mai girma Baba Bala Hassan zaɓin kowa. 'Yan Sokoto da sawun numbi kai za mu zaɓa ba wani Yarda da hukuncin mai sama Allah ya fi surutun banza. Yanzu Abuja kan sai mai girma. Kowa ya gane ya gane 'yan hasada aikin banza. Baba Bala Hassan zaɓin kowa. Tare ya
kunu da yare ga dankali bancin gwaza Yanzu Abuja kan sai mai tun girma. can kana aiki gwarzo ba wai zugar waka ce ba Yanzu Abuja kan sai mai girma. Baba Bala san zaɓin kowa. Yan Sokoto na South mun fi kai za mu zaɓa ba wani. ga alu sarkin yamman Sokoto lafiya ta ku daidai Yanzu Abuja kan sai mai girma. baba alu yana aiki daidai yan hasada wayya daidai Baba Bala san zaɓin kowa. ta dau hanyar sanatan girma ta bar su wancan tuni dai Yanzu Abuja kan sai mai ta girma. haure shida birni ta bar su kwari ka ganye Yanzu Abuja kan sai mai girma. Baba Bala san zaɓin kowa. Yan Sokoto na South mun fi kai za mu zaɓa ba wani ba. don can kana aiki gwarzo mara lafiya shi ke Yanzu kwana Abuja kan sai mai girma. inda ya makeri ya shahara nan duniya baya kuna Bala san zaɓin kowa. duk wanda zai girki da karatu wallaba shi ba kwana Yanzu Abuja kan sai mai ko girma. kun bi mai hali masu sun bi mai hali bayu Yanzu Abuja kan sai mai girma. Baba Bala san zaɓin kowa. Yan Sokoto na South mun fi kai za mu zaɓa ba ka wani. mai zuma dangin zaki ni ba ni bin dangin taci Yanzu Abuja kan sai mai girma. duk wanda bai aiki komai in kun kula shi ke bacci Baba Bala san zaɓin kowa. baba fala hasan zaɓin kowa bai fidda al'umma kunci Yanzu Abuja kan sai mai girma. ruwan rago aka wada in yanki kara zai tuya Yanzu Abuja kan sai mai girma. Baba Bala san zaɓin kowa. Yan Sokoto na South mun fi kai za mu zaɓa ba wani. kayo aki tun can baya shirin ka mai kyawo ne kai Yanzu Abuja kan sai mai girma. sun kwan shiri kuma sun sauko ko da sun ka kai har ka kai Baba Bala san zaɓin kowa. na abubakar zaɗin kowa kun al'umma kai da kai Yanzu Abuja kan sai mai girma. roƙon muka yi Allah sani ya yi matsari ga magauta duk Yanzu Abuja kan sai mai girma. Baba Bala san zaɓin kowa. Yan Sokoto na South mun fi kai za mu zaɓa ba wani. Sanakin ka taka da lafiya dan ka zama teku mai girma Yanzu Abuja kan sai mai girma. ka bar su suna kulli kai ko kana karin girma Bala san zaɓin kowa. ni baba bala baya handa matan yau wuce yan gogarma Yanzu Abuja kan sai mai ni girma. dai kiɗa na yi ba ko da su wancan ba so ba Yanzu Abuja kan sai mai girma. Baba Bala san zaɓin kowa. Yan Sokoto na South mun fi kai za mu zaɓa ba kun wani. hau akan layin zaɓi kafin tara baba bala ya kai Yanzu Abuja kan sai mai girma. yan sokoto na sawu su ba wanda za su yi sai kai Baba Bala san zaɓin kowa. duko wasu sun faɗa mai su yau ga ƙasa ta kai Yanzu Abuja kan sai mai ko girma. muna murna mai mun zaɓi mai kishi kowa Yanzu Abuja kan sai mai girma. Baba Bala san zaɓin kowa. Yan Sokoto na South mun fi kai za mu zaɓa ba wani. gaskiya take sa ai karko mun ji ta bakin sardauna Yanzu Abuja kan sai mai girma. baba bala muke so ya karko dan yayi halayen sardauna Baba Bala san zaɓin kowa. shi ai mahalbi mai kwana ya san kalar harbi kauna Yanzu Abuja kan sai mai ka girma. mai zuma kuma ga daci wasan kina dau mai zaki Yanzu Abuja kan sai mai girma. Baba Bala san zaɓin kowa. Yan Sokoto na South mun fi kai za mu zaɓa ba ka wani. dau matasa dubban kusa ayyukan yi ga samar Yanzu Abuja kan sai mai girma. ko bangaren aikin noma taki da iri duk ka samar Bala san zaɓin kowa. fanni na kiyo na lafiya magunguna duk ka samar Yanzu Abuja